Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. An ce da ni. Masha Allah. Yawa sannu. Ina Farida? Ba ta nan. Sai dai sa'ar mata. Ya gida? Ya haƙuri da Allah, na zaton ai Faridan ce take nan, saboda mun yi magana da ita tace da ni kawai in taho. To na zaton ita ce a gidan, ashe ke ce. Subhanallah, ya haƙuri da Allah. Sai kuma za ka yi da yarinyar nan? Yarinya kamar bulala a tsaye. Ka dube ni ka gani. Dan Allah dan Allah. Ka duba. Kuma ka fi ni za ka da yarinyar nan. Ni barin ka ji. Tuntun na daɗe ina son ka. Wallahi idan ka zo wurin yarinyar nan a nan nake ji. Assalamu alaikum. To ga nan fitowa ba matsala. Hajiya da Allah afuwa zan dan fita. To in dai ka je kai shawara. To ba damuwa. Ka nemi hanyar bullewa. To ba damuwa. Ai na faɗa miki. Yanzu kin ga idonki ya gane miki zahiri. Sai dai baki da saurin yarda. Ina da miki soyayya da take tsakanina da bawan Allah nan. Duk duniya babu wacce yake so kamar ni. Ina makala a jikin labule. Ina ji kina karanta masa shirme. Shi kuma yana baki amsoshi. Ni fa dama na san ba zai taɓa son wata bayan ni ba. Gaskiya kin yi sa'a. Dan duk abubuwan da na mishi yake amincewa. Kin ga a wannan zamanin da maza suke yi ma 'yan mata wulakanci? Kuma kana da saurayin ka sai kiga wai yana son kawaki? Amma kiga shi yake amincewa. Wallahi kin yi sa'a. Ni fa dama na san ba zai taɓa son wata bayan ni ba. Yanzu fa aka ce namijin fa domin mace ce na so shi na yadda 100 ke biki yadda baki ji me ya gaya miki ba ba za ki nasara ba fa ke kin san soyayya da yake min kuwa insha Allah ai na kusa yanzu da zan sako kuzarin da nazo da shi ba wanda da zan yi ba to shikenan da nan da Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Afuwa da Allah ina bin kira ne dan kira ne to shi ne na abin nan. Sannu Hajiya, to Allah an ba za ki damu ba. Bayan fitata sai maganar nan ta damun a kaina. Ni alaka ki da ita Farida ne. Ƙawata ce sosai. Amma kuna tare da ita kuma kike tunanin bujiro min da wannan al'amarin? Ka san ko yadda nake son ka? Sanda nake maka ne yasa na kasa ɓoyewa, na kasa dannewa. Yanzu ba kya gudun matsala idan ta ji wannan abin ya kike tunanin za ta ji shi? Matsala daga ina, sai dai daga gare ka. To yanzu in ta sani ai sai a samu mushkila. Ta ya za a san? Sai dai za ka faɗa. Yau dan ta ni ne ni da nake buƙatar sirri. Ka fa ba lalle mu haɗa da kai a nan ba. Gaskiya ne. Sai mu haɗu da kai a can. In kuma so kake mata bari ni wallahi sai ta bari. To da dai yafi sauki dan gaskiyar magana ina fita sai abin ya ta damun a rai. Sai na ga fa ba yaki ba fa. Ba barki ba. Kika ce ya sunanki? Sa'adatu sa'ar mata. To ba matsala to ai ba ga komai daidai kenan. In dai ba za ta ji ba ni ma zan ba da kai boriya hau. Kin san sunana? Alhaji Sa'adu. Ka ce sa'a. Sa'a da sa'a. Mun taki sa'a. Ragajau ba matsala in dai kin amince ni na karɓa ba wata matsala. Ko sai lillahi. Tabdin ja. Yanzu a ce duk yanda aka yi da namiji a duniya sai ya ci mutuncin mace. Yanzu kai ba kunya ba tsoro duk soyayya da kake nunawa a gaban idanuna ashe in ba idanuna ƙarya kake min?
Ka zo simi ka same ta har da au suna ma ka sauya kenan. Sa'adu ka koma ko? Ya sunan shi. Ke la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Na yarda da ke yanzu ai. Na yarda. Au duk soyayya da kake zuwa kake ce min kana min ita, da mun ƙarya kake min baka so na? To ka juyo mana ina magana kake wani sinkin. Ai ba zai iya ba. Ya fa. Allah ba zai iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah ka tankaɗe ka rereye ka baka ce ka zaɓo min da kanka. Tunda dai ni wannan abin da kai min ya sa na yi wa maza kuɗin goro babu na ɗauka. Ke ku kin san da yake min to sunansa ɗaya buƙar ya yi miki tunda ke sa'a ce ya koma Sa'adu. Allah zai min zaɓi. Ma wannan ai cin zali ne tsakani da Allah ya mun rubduga min taron dangi. Kuna nan tantsan gari kuna cutar mata to Allah ya fi ku. Ai ba kyau wallahi ta zasa su aka ce babu dogon bincike. Bai zai hana ba za a yi bincike ba yanzu gashi na yi binciken ba na gano munafuncin maza dan ni ne muku kuɗin goro in dai namiji sunan mutum to layin shige da kai. Duk zakin bakin da kake min a shekarya kake. Ba za ka juyo ka kalli tsabar ido na ba ina magana ba. Kai ba ma ka bige ba. To ai abin ne na shiri ko ba ka gani ba da Allah musamman ma ni ai kusan mahalli na bane ko kusan me yasa nayi na tona mata masu san kansu suke wa iyayen miji rashin mutunci to mata suka yi ta nema su dafa min me ake cewa talgen salala ake cewa ko ne suka yi ta min abubuwa sai ta ce ana ci zalunsu to shine nace su ma zan tona wasu mazan halin wasu mazan wasa ne dake ai wasa ne mana kiwa kin sani ai ya sai zan haka a zahiri ba zai yi ba amma dai a kiyaye zan ta zakulo sirrukan ku duk masu matsalar nan zan dinga faɗa wallahi ana ta fama da matsalolin nan subscribe our channel ai subscribing akwai su da yawa suna nan zuwa a danna ƙararrawa yawa za ku ga sababbi masu cigowa yana faruwa ne gaskiya ni bai ba ra'ayina ba